marubuta. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin shirin hikimar marubuta inda muke karanto littafin auren kwangila wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Sunana Aisha Abdulkadir. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji mama tana tunanin wa zai auri Hafsat Suhana ba tare da ya san ubanta ba. Waye zai aure ta idan ya ji cewa ita ɗin da Dr. Hamza ba su ne iyayenta na haihuwa ba? A nan ne muka tsaya kuma yanzu za mu ci gaba. Zuciyarta ta bata amsa da babu, ko da kuwa an samu, babu wanda zai yi mata riko na gaskiya da amana irin yadda kike so ta samu a gidan aure, in ba wanda kike da iko da shi ba. Abin nufi wanda kika haifa daga mahaifarki, wanda za ki sa shi yayi, ki hana shi ya hannu, yayi mata ba daidai ba ki tsawatar da dukkan ikonki. Su hudun nan duka kina da iko da su, amma guda ukun 'yan uwan jini ta ɗauke su, abokan shawara. Idan wata mu'amala bayan wannan ta ɓulla a tsakaninsu ba za ta gaskata ba, za ta kalle shi a mafarki kamar ba gaske ba. Wancan ɗin dai da bata sani ba, wanda yake matsayin bako a gare ta, bata san komai a kansa ba, ya fi dukkaninsu yin biyayya a gare ki, ya fi su rashin shakuwa da ke, wanda hakan ya haifar da ganin kimar ki da jin nauyi cikin idanunsa fiye da dukkaninsu. In kika yi umarni ba zai tsallake ba, in kika sa kara ba zai gifta ba, yana so ko baya so, wata zuciyar ta ce. Balle ma wani lafiyayyen matashi ne zan wanke Hafsa in baiwa ya ce min baya so. Sai murmushi take yi ita kaɗai, tana juya miya akan wuta. Zuciyarta jinta take kamar an wanke ta da ruwan alkausara. Ta soma ƙidayar kwanakin da suka rage musu komawa gida Najeriya. To a yau ake yaye su Abdulaziz daga makarantar koyon shari'a wato law school a jihar Lagos, Call to Bar Ceremony. Bayan kwashe shekara ɗaya cikin gwagwarmayar wannan makaranta, sadaukar da kai da juriya, wadda rayuwar cikinta ta fi kama da ta makarantar sakandare, ya sake fito da kwalin BL wanda ya ba shi shaidar zama cikakken lauya. Barista Abdulaziz Hamza Atiku, sanye cikin black robe da wig ɗinsa, ma'ana kayan lauyoyi. Ya yi kyau har fiye da yadda ya kamata a ce ya yi kyan, domin da gaske ya yi kyan babu ƙarya. Gefensa iyayensa ne Hamza da Maryam, ɗaya gefen babu Azumi ce rike da hannun kyakkyawar budurwa zubin fulanin Yola. Kallo ɗaya ya yi mata ya gane ta, ya ce cikin zuciyarsa, ‘yar Habiba ce ta girma haka? To shi girman yara mata ba shi da wuya ne? Haka ya ga ‘yan matan Dakata duk sun yi wannan girman, su Saima da su Kalisa sa'anninta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Yanzu ta ma rikide gaba ɗaya ta koma Habiban, sai dai ita a goge take sumul kamar tarwaɗa, kai ka ce ba ta taka ƙasa. Fuskarta da yanayin zubin halittarta bai yi kama da na cikakkun 'yan matan Najeriya ba, ta fi kama da ruwa biyu, waɗanda a turanci ake kira half caste. Daga yanayin rashin sakewarta a wajen, mutum zai gane bata saba shiga taron mutane irin haka ba. Wataƙila shi yasa dattijuwa Azumi ta riƙe hannunta. Sanye take da wata tsadaddiyar doguwar riga da mayafinta ruwan bula mai turuwa, saƙar ƙasar Oman, da takalmi mara tudundun duniya ɗan shafal samfurin binci. Shi ma ruwan bulan ne mai turuwa. Duk iyalin Abdullahi Dakata sun baƙunci law school ta jihar Lagos a yau. The barrister was now called to bar, in ji Abdulkarim Dakata. Ɗan namu ya zama cikakken lauya yanzu, ya faɗa tare da runguma jikan nasa cikin dariya. Haka Dr. Idris da matarsa Dr. Tauhida suka ƙaraso wurin Uncle Idris, ya rungume shi yana faɗin congratulations my grandson. Shi dai murmushi ya yi, cikinsa kuma sai kartawa yake. Weakness ɗinsa kenan, baya jure yunwa, rabansa da abinci tun jiya. In ka lura sosai zaka ga yana ɗan kalle-kalle kamar yana jiran wani. Ta yi masa alƙawarin kawo masa lunch shi da baƙinsa, amma har yanzu bai ganta ba. Ga Baba Abdulkarim ya fara cewa a tafi a neman restaurant mafi kusa su ci abinci su wuce, ba za su kwana a Lagos ba. A hankali take tuko kankanuwar motar ta, tana nema mata matsuguni a parking lot. Kallo ɗaya ta yi wa 'yan Dakata ta gane su, domin duk suna kama da juna, mazansu da matansu. Ta fito cikin shiga ta alfarma, sanye cikin wani tattausan leshi kalar kore mai haske da ratsin kore mai duhu. Ta murza ɗaurin kai ya zauna tsaf a kanta cikin ƙwarewa da gogewa da yin hakan. Siririn mayafin da ta
yafa kore ne mai haske kalar dogon takalmin kafarta. Waɗanda ke bayan motar ta su ma suka fito suka buɗe but suka shiga fito da sundukan abinci ɗirka na alfarma suka doso iyalin Dakata. Sakin baki suka yi suna kallo ana jere musu abinci na alfarma akan kilishin da suka shimfiɗa. Kamin kyakkyawar budurwar ta so mu gaishe su kanta a sunkuye cikin nuna kunya. Su dai amsawa suke fuska a sake, shi kuma ya ɗauke kai yana waya bai ba da fuskar da za a fahimci wani bayani daga gare shi ba. Har ta zo ta gifta shi za ta huce. Suka haɗa ido suka jefi juna da murmushi, sannan ta huce ta tada motar ta. Hadimanta suka shiga suka tafi. Ma'azatu sunanta, diyar Attorney General of the Federation, kuma zababben shugaba na Nigerian Bar Association, wato kungiyar lauyoyi ta ƙasa, kuma babban senior advocate San Habibu Rufa'i, ɗaya daga cikin manyan malamansa a law school. Haɗuwarsa ta farko da Ma'azatu tun farkon shigarsa law school ne. Gidan mahaifinta cikin law school ɗin ne. Asalinsa 'yan Jigawa ne. Ta fara ganinsa a ofishin mahaifinta, ya zo neman wani haske daga gare shi. Haɗuwarsa ta biyu a falon mahaifinta ne, ya gayyato shi cin abincin rana. Ma'azatu ta rasa natsuwarta tun ganinta na farko da ɗan Hamza Dakata. Shi ma dai bai san me yasa ba, ya ji yarinyar ta ɗan kwanta masa. Da farko suka fara gaisuwar mutunci saboda babanta, amma ba a jima ba Ma'azatu ta fiddo soyayyar ta gare shi a fili. Da farko ya nuna rashin amincewarsa dan yana da abin da ya sa a gaba fiye da soyayya a lokacin. Sannan soyayyar wani abu ne da baya cikin lissafin sa nan kusa, amma abin mamaki ba a jima ba ta rinjaye shi ya fara santa. Ita ma Ma'azatu lo take karantawa a jami'ar Lagos. Yarinya ce 'yar kwalisa kuma 'yar gata domin ita ke nan ga iyayenta. Ana ji da Ma'azatu kamar tsoka ɗaya a miya. Duk da haka tana da tarbiyyarta daidai gwargwado. Matsalar ta kaɗai girman kai da ji da kai. Amma ai ta san a inda take yin shi, ban daga wanda zuciyarta da ruhinta ke so. Don haka Abdulaziz bai san wannan side ɗin nata ba. Abdulaziz bai taɓa kawo wa ransa soyayya ba nan kusa balle aure. Amma da shigowar Ma'azatu rayuwarsa ta rusa komai, duk da cewa da farko ta sha wahala kafin ya amince wa soyayyarta. Ma'azatu ta fahimci matsalar Abdulaziz da zaman law school abinci ne. Baya son abincin sayarwa, har ya gwammace ya yi ta cin snacks da kayan gwangwani a ɗakinsa in bai dafa da kansa ba. Tun haɗuwarsu ta fahimci hakan. Tuni ta ɗauke nauyin cikinsa sau 3 a rana da abincin gidansu. Da farko bai yarda ba don sanin cewa yau da gobe sai Allah, amma ta dage kan na gida ne, ba musamman take yi ba, balle ya ce tana shan wahala. Daga ƙarshe ma da ya ƙi yarda, dangana maganar ta yi da mahaifinta, wanda Abdulaziz ɗin ke matuƙar girmamawa. Baki da baki ya kira shi, ya ce daga ranar kwanan abincinsa 3 a rana ya koma gidansa. Da wannan damar Ma'azatu ta samu kasancewa da Abdulaziz koyaushe in ba ta makaranta. Har sabo mai ƙarfi da makauniyar soyayya ta shiga tsakaninsu. In ɗaya bai ga ɗaya ba a rana, sai ya gaza sukuni. Attorney General Habib ya fi 'yarsa farin cikin samun Abdulaziz a matsayin mijin da ta tsayar za ta aura, domin ya tabbatar musu babu matsala daga iyayensa, don su ba ma a ƙasar suke ba. Da wannan suka ci gaba da murza tsaftatacciyar soyayya wadda ba sa bari ta shafi lokutan karatunsu. An ce wai sai hali ya zo ɗaya ake tafiya tare. Ita ma Ma'azatu ƙwaruwa ce a karatun lo, don kuwa tsotsa ta yi daga uwa da uba. Abdulaziz kuma na son babbar yarinya mai manyan kwalaye irin nasa, wadda ba sai ya sha wahala wajen sarrafa ta ba, gogaggiya kilalliya. Don haka Ma'azatu ta yi daidai da tsarin da yake son matarsa da shi ta kowane fanni. Yasa ta kori duk masu santa, ya yi mata alkawarin aure duk lokacin da ya shirya yin auren. A yadda ya ƙudirta a baya, bayan kwalin BL zai huce ne ya yi masters kafin ya yi aure, amma zuwan Ma'azatu zuciya da ruhinsa ya sa ba abin da ya sa a gaba yanzu irin na ya shiga kotu ya fara aiki, ya aura Ma'azatu ko hankalinsu ya kwanta baki ɗayansu. Abdulaziz bai taɓa zina ba, bai taɓa sha'awarta ba, kullum kuma yana ƙara roƙon Allah ya kare shi. Don haka ya ga cewa yin aurensa da Ma'azatu a yanzu shine abu mafi a'ala a gare shi, domin ƙwarai yake yaƙi da shaiɗan da zuciyarsa yadda Ma'azatu ke nanike mishi, take shiga har inda yake a duk lokacin da ta so. Sun yi alƙawura masu yawa a daren jiya shi da Ma'azatu, duka na aure ne komai rantsi. Ko da dadinsa ya ce sai ya yi masters zai yi aure, ya yi mata alƙawarin zai aure ta komai daren daɗewa. Shine yau Ma'azatu ta kawo wa iyayensa da 'yan uwansa abinci ba tare da sun tambaya ba, suka gane komai, sirika suka kusan yi. Adda Hafsatu ce kawai ta ce yarinyar bata yi mata ba, idanunta a tsatsaye
kamar na kurege, sannan ba ta son shi da auren bariki, ya je Kano ya samo yarinya 'yar usuli. Babu irin matan da ba a kyankyashe ba a Kanan Dabo, jalla babbar Hausa, yaro ko da me ka zo an fika. Murmushi kawai yayi a ransa yana faɗin irin ƙazaman yaran nan da ko alwala ba su iya ba, hadda take son in je in auro. To da aiki na zan ji ko da rainon ƙaramar yarinya. Mama dai babu wanda ya gane halin da take ciki akan Ma'azatu. Ta yi ƙoƙari ta ɓoye ɓacin ranta daga kaɗuwarta. Ita a yadda ma ta ɗauki Abdulaziz ba shi da zaɓi in dai akan mace ne. Ganin yadda neman ilimi ya zama priority ɗinsa fiye da komai. Ashe duk namiji komai tsauran halinsa sunansa namiji in dai akan mace ne. Har murmushin da suka yi wa juna shi da Ma'azatu ta gani. Mama ta yi ajiyar zuciya a cikin jirgi da suka hawo zai mai da su Abuja. A fili ta ce ashe za mu sabunta yakin duniya na biyu ni da Abdulaziz idan ya ce wannan mai tsayayyun idanun zai kwaso mini. Dadi da ke gefenta da jarida a hannu ya juyo ya dube ta. Ke da wa kike magana? Ni da zuciyata. Ban ji ka ce komai akan wannan yarinyar da Abdulaziz ya kwaso ba. Me zan ce to? Bai isa auren ba ne ko me? Mama ta girgiza kai. Ni ban ce bai isa aure ba, amma na riga na yi mishi mata tun a Brussels. Wace ce? In ji dadi cikin mamaki. Addata ta faɗa kai tsaye tun kafin ya gama rufe bakinsa. Duk da ya gane wadda take nufi amma yana so ya ƙara tabbatarwa. Kina nufin Hafsatu? Ita fa dadi. Ta warware masa daga hirarsu da Baba Azumi da ta ji wadda ta haifar mata da wannan tunanin har tunanukan da ta samu kanta da yi a lokacin. Ta ƙare da cewa dadi ina ganin wannan shine gata na ƙarshe da zan yi wa Hafsat in san cewa na cike ladana. Shi ma Abdulaziz hankali na zai kwanta ko bayan raina. Saboda na san na haɗa shi da matar rufin asiri nagartacciya wadda zai yi alfahari da ni a kanta a nan gaba. Gyaɗa kai Professor Hamza ya yi yana murmushi. Mama da matchmaker suka kyalkyale da dariya gaba ɗaya. Ta tsayar da dariya tana duban shi cikin ido. Ka bar maganar wasa dadi, menene ra'ayinka? Ra'ayina shine ko kusa ba sai an yi yakin duniya na biyu ba. In kin yi masa umarni zai yi miki biyayya ko baya so. Amma ki sa a ranki ba a taɓa sanya wannan ɗan naki ya so abin da ba ra'ayinsa ba. Kin kwana da sanin wannan. Jikinta ko kaɗan bai sanyi ba. Da wannan tunatarwa ta dadi yana rufe baki ta ɗora. Su yi zaman aure cikin aminci shine ya dame ni ba su so juna ba. Soyayya ba lallai ta faru a sanda ake son faruwarta ba. Ni in za su zauna lafiya to su tsufa babu soyayyar. Sun daɗe a Abuja dadi yana cikin komawa aikinsa na koyarwa a jami'a. Kafin jami'ar Abuja ta ɗauke shi a matsayinsa na farfesa. Sauyin rayuwar ba kaɗan ba ne sai dai ga mutum wanda ya san rayuwa ya kuma yarda samu da rashi duk na Allah ne irin Hamza Atiku. Hakan ba zai sa su kasance cikin damuwa ba. Zuciyarsa a sake take yana ci gaba da harkokinsa cikin karɓar canjin rayuwar da ya same shi rana ɗaya shi da iyalinsa. Ba ƙaramin hikima da dabara ya yi ba wajen buɗe wa 'ya'yansa account a lokacin da duniya ke gara masa. Hakika ya tara musu abin da zai ɗauki nauyin karatunsu a ko'ina suke cikin duniya har su gama su kama aiki su dogara da kansu. Sati ɗaya bayan cultivar ceremony, Abdulaziz ya dawo gida cikin iyayensa da 'yan uwansa. An tura shi Federal High Court Abuja inda zai fara aiki sati 2 masu zuwa. A zaman Abdulaziz cikin satin, mama ta kasa sukuni. Tana hankalce da mu'amalarsa da kowa na gidan inda ta gane abubuwa da dama a tare da ɗan nata waɗanda a da bata san su ba. Nisan muhalli na lokaci mai tsawo ya yi mata shamaki da shi. Ta fahimci ya yi nisa a soyayyar Ma'azatu Rafa'i. Gab yake da bayyana hakan gare su. Gaisuwa kaɗai ke haɗa shi da Sahana. Bayan wannan ba wani abu. A ƙoƙarin Hajiya Maryam na son sanya sabo da shakuwa a tsakanin 'ya'yan nata biyu, sai ta mai da Sahana mai hidimar Abdulaziz, gyaran ɗakin shi kullum in ya fita motsa jiki da safe. Kai masa karin kumallo in ya gama ya koma ɗaki. Haka lokacin cin abincin rana da dare, ita maman ke aike ta kirawo shi dining har a gama cin abinci. Kallo wannan Hafsat ba ta samu. Ba abin da ya damu Sahana. Kullum cikin walwalarta take, tunda baya kyararta, baya yi mata kallon banza. Kusan kullum yana kwance cikin doguwar kujerar hutawa da ke gefe guda a falon gidan yana waya da Ma'azatu. Sati 2 suka cika, barista Abdulaziz Hamza Atiku ya shiga Federal High Court a matsayin lauyan gwamnati na ƙasa mai rajin kare haƙƙin 'yan ƙasa. Idan ya fito cikin kayan aikinsa na lauyoyi sai ka yi masa kallo na biyu saboda yadda kayan suka amshe shi, suka zauna cif a jikinsa, suka fito da ilhama da cikar halittar
mu'amalarsa. Mama ta ɗago ido daga talabijin ta dube shi a sanda ya shigo falon yana ɗaura agogon hannunsa cikin shirinsa tsaf na shiga ofis. Daddaɗan ƙamshin turarensa mai suna Creed Adventures ya cika mata hanci. Hawayen farin ciki suka ciko a idanunta. A yau ga babban ɗan da ta haifa ya zama babban mutum, wani abin amfani ga al'umma. Wahalar da suka sha a kansa wajen tarbiyya da neman iliminsa ba su faɗa a banza ba. A cikin zuciyarta addu'a take yi, wadda ba ta rabo da bakinta a duk lokacin da ta ga 'ya'yanta za su fita. Hajiya Maryam ba ta wasa da yi wa 'ya'yanta addu'a. Rolex yake ɗaurawa a damtsen hannunsa na hagu. Ya yi fes, ya yi wani irin fresh da shi. Duk koɗewar da ya yi saboda wahalar karatu yanzu ta ɓace. Kyawunsa da kwarjininsa sun ƙara fitowa fili. Sosai mama take kallonsa tana ƙara yi masa addu'a a zuciyarta har da addu'o'in neman tsari daga duk wani abin ƙi, maƙiya da mahassada. Domin ƙwarai yaron nata ya burge ta. Ta ji wata sabuwar ƙauna sosai a kansa a zuciyarta. Mama na fito, na makara fa. Yau ko karin kumallon wannan 'yar taki bata bani ba. Mama ta yi murmushi. Gashi nan akan tebur. Ba ta jin daɗi ne shi yasa ban tashe ta ba. Cikin rashin damuwa ya ce, to ba sai a kai ta asibiti ba? Ni na tafi mama, babu time ɗin da zan tsaya karyawar ma fa. Ana jira na. Mama ta ce bari in sa Azumi ta sanya a basket a sa ma a mota. Ya wuce yana faɗin to ta hanzarta. Da ya dawo ofis bai samu mama a gida ba. Dadi ma bai dawo ba. Azumi ce kaɗai a gidan. Yana tafe yana waya da Ma'azatu kamar masifa. Yarinyar ta gama kama zuciyarsa da daɗaɗan maganganunta na soyayya. Tana da baiwar sarrafa harshe da iya zance mai sace zuciyar masoyi. Ba mamaki tunda lauya ce. Hakika yayi nisa a san Ma'azatu. Da ƙyar in burin mama zai cika akan ƙudurinta. Mai sauraro a nan za mu dakata a shirin namu. A tara da mu a shiri na gaba. Idan ka ji daɗin wannan shiri, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Sa'an nan ka yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki. Ma'assalam.